sai nan ne a rage shi. Salamu alajin Allah. Alajin Allah da. An fito kenan. Ai ni alaji kana burge ni in ga ka fito da iyalinka haka rasa ana cikin fara'a. Wala sai abin ya burge ni. Kuma yanzu ma da albishir na to. Mafarki na jiya. Ina kwance kawai bacci ya kwashe na lim kawai ne mafarki. Ga mu gaba ɗaya ka kwashe mu ka tafi Saudiya da mu. Muna dawafi. Kana gaba kana jan mu. Kana labbaik Allahumma labbaik muna bi muna amsawa. Daga nan kuma ka wuce Madina. Bayan an gama aikin haji daga nan kuma sai kwashe mu sai Dubai. To hada Dubai. Ƙwarai kuwa. Alhamdulillah Alhaji ka ji wani albishir mai daɗi. Ka kama ni ka tabarin hotel muka je muka tsauna. Safi yourself. Ina bi kowa da tibi da ɗiga abin da yake so muka sha laba muka ci shinkafa kaza an doya Socrates. Ana mika shi ne kara ya barka. Sai na ga filo kusa da ni. Da ce sai na ga maka. Na san ka me yi ne. Ka ji wani albishir? Nawa ga wata yau? Yau 15 ga wata. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai ko 15 ga wata yau. Yau 15 ga wata. Ki je ɗaki ki ɗebo kuɗi ku yi lissafi ku ba shi kuɗinsa ku sallame shi ya haɗa kayansa ya tafi kan na dawo. Alhaji, ya za a yi mutum ya zo da albishir mai daɗi irin wannan an ce an kwashe mu mun je Saudiya mun je Dubai mun je Kaba ɗakin Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhaji ya za a yi haka? Ban san ba ku da kyakkyawan tunani irin yau. Kwata-kwata. Ai da tunanin ku dogo ne. Faɗar wannan kalmar duka za ku ɓata ranku. Ashe ba gadi kake ba. Zuwa kake ka sha bacci. Har kai dogon mafarki na awanni. Ai tare muka je ai. To ni da nake da kuɗin ni daban da in samu sukunin da zan yi dogon bacci har in yi irin wannan mafarkin wallahi na manta. Ku sallame shi da Allah ba. Ni ba gani na dan tsaya mana. Alhaji ayi hakuri. Ayi hakuri Alhaji. Hajiya. Alhaji. Dan Allah ku sa baki. A taimaka mini dan na koma kawai ba zan yi. Yanzu dai kai maza ka je ka same shi tun kafin ya wuce. Ka kwafe shi ka bashi haƙuri. Yauwa maza dan Allah isa. Kai da jiki dan Allah. Isauri mana. Amma ai abin alkhairi. Maza ce ka. Wallahi baki na ya janyo mini. Mafarkin nan mabayin sa nayi wallahi. Wai faɗa ne don in burge shi. Wallahi kuma sai gashi. Wallahi ban yi mafarkin nan ba. Gaskiya ko ni yana sa ni nishaɗi amma matsalar shi tsinannen surutu idan ya fara lugudan leɓe bai ji bai gani. Na ɗauka ma zai ce a kwashe mu a tafi da mu ɗin tunda kuɗin akwai su. Allah dai fadaro mana hankalin Alhaji.